Wata ɗaliba 'yar Najeriya ta tsallake rijiya da baya a ƙasar Ukraine. Masu kallonmu, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin tashar Taskar Hausa 24. Kafin mu tsunduma kai tsaye cikin labaran, idan wannan shine zuwanka na farko cikin wannan tasha, to ka daure ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa ta yadda za ka samu cikakkun labaranmu da rahotanni. Ɗaya daga cikin ɗaliban da suka fice daga Ukraine zuwa makwabciyar ƙasar wato Romania ta bayyana cewa ɗalibai da kansu suka nemi hanyar ficewa daga Ukraine ba tare da taimakon hukumomi ba. A hirarta da muryar Amurka, ɗalibar Elizabeth Eliya, wadda take shekara ta 4 a jami'ar koyon aikin jinya da maganin gargajiya da kuma na zamani da ke birnin Dnipro mai tazarar tafiyar awa 8 daga Kyiv, babban birnin ƙasar ta Ukraine, ta bayyana cewa ganin yadda ake barin wuta a manyan biranen ƙasar ya sa suka nemi hanyar ficewa daga ƙasar ba shiri. Elizabeth ta bayyana cewa jin ƙarar bindiga a kusa da makarantarsu ya sa ita da wasu ɗalibai da ke jami'ar tsaida shawarar ficewa kafin yaƙin ya ritsa da su. Bisa ga cewarta, su ne